Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin tashar mu ta Star Talk Naija, inda muke gabatar muku da wannan shirin a cikin Balansi Photography. Ni ce taku Hafsa Haruna. A yau mun samu bakuncin shahararren mawaƙi kuma makiɗi wanda aka fi sani da DJ Mr. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. To, masu kallo za su so su ji takaitaccen tarihinka. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. Da farko sunana Mustapha Idris Garba, amma da yawan jama'a sun fi sani na da Mr. DJ. An haife ni a unguwar Makafin Dala. Na taso a Makafin Dala. Na yi Dala Primary, na yi Secondary, JSS Kwakwati, daga nan kuma na je FCE na yi NCE. Daga iyanan karatu na ya tsaya. To masha Allah, za ka iya gaya mana me ya ja hankalinka ka fara kiɗa da waƙa? Abin da ya ja hankali na kiɗa na fara yi kafin na yi waƙa. Akwai wani mai gidana wanda muke tare da shi. Yana irin harkar tafiye-tafiyen nan to sai wata rana ya zo da irin fiyano ɗin nan haka. Yana dannawa sai na karɓa nake dannawa sai ke ce min kai wannan abun fa yana da matuƙar wahala fa. Ba lalle ka iya ba. To ni kuma sai na ce to ka bani mana in jarraba. To da ya bani ya ga ina yi a hankali kuma sai ga na fara iya ko sai ya ɗauke ni kai ni inda ake koyawa. To daga nan mafarin koyon kiɗa na kenan. Masha Allah, to waƙa kuma fa? Waƙa aƙalla na shekara kusan 10 wani abu ina kiɗa. So to daga baya kuma na zo na koma yin harkar waƙa. To ko me ja hankalinka ka fara waƙa daga kiɗa kuma kai da kake wa mawaƙa ka koma kuma kana yi? Na koma ina yin waƙa. So ai a kowace iriya harka ɗan adam yana buƙatar ci gaba a ciki. So a nawa lissafin kaman waƙa tana gaba da kiɗa. Tunda duk waƙar da zaki ji ta yi shuhura sai ki ga da tallafin makiɗi a ciki. To amma me yasa an tashi yau an fi sanin mawaƙi ba a tawaye kiɗa ba? To wannan shine kawai. To tambayar da zan ma ta gaba, shin ka fi jin daɗin kiɗa wa kanka da kanka ko kuma ka fi jin daɗi kai wa wasu? Gaskiya na fi jin daɗin na yi wa mutane kiɗa. Saboda a kaina ba misali yanzu ina iya yin kiɗa na mutane aƙalla a rana misali a ce guda 5. Amma a sati ba lallai in iya wa kaina guda 1 ba. Kake bambanta kiɗanka da sauran makiɗa wanda duk wanda ya ji kiɗan nan ya san naka ne. Ba ni kaɗai ba, da yawancin makaɗa ma ai. Za ka iya gane wancan kiɗan wane ne, wancan kiɗan wane ne saboda yawwa daga salon ba kowa akwai hannunsa. Misali wani za ki ga akwai wata busa ta daban wadda kana ji za ka gane wannan kiɗan wane ne. Haka akwai wancan shi ma da yake yin kiɗa kana ji za ka gane wannan. To shi yasa da yawancin mawaƙa da masu saurare ma da sun saurara sai ce kai ai wannan kiɗan wane ne. Wannan kiɗan to haka ne ma in suka ji nawa suke ganewa saboda irin wannan busoshin da nake sawa. Kaga yawancin makaɗa suna kwaikwayon wani ne ko kuma wasu su ƙirƙiri nasu da kansu. Shin kai ƙirƙiran naka kake ko kuma kana kwaikwayon na wani ne kai? To inda kwafan nake yi kuma ba za ku ji ku gane nawa bane ba. Yawwa. Duk sai mutum yana yi abu na kankin kansa ne za a gane wannan shi ne. Nashi ne kuma wannan yau wannan kuma nasa. Yanzu dai kiɗan da kake duk kiɗan da za ka yi. Da abin da nake yi nawa nake zama na ƙirƙira. Masha Allah. Taya ta gaba wace waƙa ce taka ta farko da ka fara yi? Hasashe. Wace hasashen da nake? Hasashe wata waƙa ce ne hasashe. Ita ce waƙa ta farko a duniya. Da ka fara yi? Da na fara yi ba. To wace waƙa ka fi so a cikin waƙoƙin? A cikin waƙoƙina? Ai kowace ma ina son ta. Ba wadda irin ka ce. Amma bakan damiya ta a yanzu gaskiya wata waƙa ce kasida ce. Tawassuli ba. Kwarai da gaske. A yanzu ita ce bakan damiya ta wannan waƙar. Wace waƙa ce da an yi an san kai ka yi ta duk wanda ya ji ya san wane ne ya yi. Akwai wata waƙa da na yi gashin ta baki. Ko za ka iya rera mana waƙan nan? Insha Allah. Abin da nake cewa a waƙar gashin ta baki wulak gashi siɗin kuma ga ta fara tsayin ta daidai yayi ta kyau. Na yi gida ke nake buri a ciki ke zauna.